Idan ka ji an ambaci kalmar Hausawa ko Bahaushe me ke faɗowa ranka? A watan Fabrairun shekarar 1823, wasu Turawa masu yawon bincike suka sauka a garin Kukawa a ƙasar Borno a wancan lokacin. Sun samu tarba mai kyau a wajen Shehun Borno Muhammadu Alkanami. Bayan hutawarsa a garin tsawon wani lokaci a shekarar 1824, suka yi niyyar isa ƙasar Sokoto don su ga yadda ake gudanar da mulki nan ma. Duk da a lokacin akwai yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasashen biyu, wannan bai hana Shehun Borno rubuta wasiƙa ga Sarkin Kano Muhammadu Dabo da kuma Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ba, yana mai tunatar da su muhimmancin ba waɗannan Turawa mafaka, kada a cutar da su saboda su Kiristoci ne, yaƙin da ake bai shafe su ba. Ɗaya daga cikin Turawa mai suna Clapperton ya yi rubutu kan haɗuwarsa da mutanen Afirka. A ciki yake cewa, "Na same su a yadda na lura da su, mutane ne wayayyu, masu ilimi, masu mutunta ɗan adamtaka, sannan kuma mutanen kirki ne." A shekarar 1863, Turawa sun ɗauki wasu Hausawa guda 30 a matsayin sojojin yaƙi. Daga cikin dalilan da suka bayar na ɗaukar Hausawa a wancan lokacin shine mutane ne masu ƙarfin jiki, ga jarumta, ga aiki da nutsuwa. Suka kuma bayyana Hausawa a matsayin mayaƙan asali waɗanda addininsu ya horar da su aiki tuƙuru da nagarta, kuma suka tashi cikin al'adar gabza yaƙi da kuma cin galaba. Har ila yau, an yi ƙiyasin cewa lokacin da aka haɗe Najeriya a matsayin ƙasa guda a shekarar 1914, akwai makarantun allo aƙalla 25,000 da ɗaliban da suka kai kimanin 218,000 a ƙasar Hausa. Ba komai ake koya musu ba face su haddace Alƙur'ani kuma su iya rubutu da karatun Larabci. Ba wannan ce hanyar kaɗai da Hausawa ke ilmantar da junansu ba, akwai sauran nau'ikan ilimin da ba sai a aji ba, kamar su noma, kiwo, yaƙi, wanzanci, gini, zane, ƙirƙire-ƙirƙire da sauransu da mutane ke koya tun a wancan zamanin. Me nake so na ce ne? Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Ni ne Malam Tanko daga Hausa Global Media. Idan muka duba waɗannan abubuwa na tarihi da suka gabata, za mu ga cewa Hausawa sun sami yabon jarumta, sun sami yabon aiki tuƙuru, sun sami yabon su mutanen kirki ne masu karamci, ga uwa uba neman ilimi da son karatu. To ya aka yi aka haihu a ragaya? Masana tarihi sun bayyana cewa Turawa ba da makami suka ci ƙasar Hausa da yaƙi ba. Hasali ma yawancin sojojin da aka yi amfani da su 'yan ƙasa ne, Turawan ba su da yawa a cikinsu. Kenan dai da junanmu aka yi amfani aka yaƙi juna. Ba iya wannan ba, Turawa sun dinga bin sarakuna ɗaya bayan ɗaya suna tumɓuke su. In suka ɗaura sabo kuma su sa shi dole ya yi alƙawarin ba zai saɓa musu ba. Ta haka suka zama su suke mulki, amma ta hannun sarakunanmu. An raba sarakunan da duk wata izza tasu, kamar dai yadda har yanzu yake faruwa tsakanin masarautun da masu mulkin siyasa. Turawa sun ɗaukaka darajar masu karatun boko ta hanyar ba su manyan muƙamai da babban albashi da fitar da su ƙasashen su ƙaro karatu. Wannan ya sa ilimin addini da sauran ilmomi suka rasa irin darajar da suke da ita a baya. A taƙaice dai, ba dole sai da makami za a yaƙi mutum ba. Akwai hanyoyi da yawa na yaƙi. Ɗaya daga cikinsu ita ce yaƙin ƙwaƙwalwa, wato amfani da wasu dabaru don a canza wa mutane yadda suke tunani. Kafafen sadarwa ba ƙaramar rawa suke takawa ba wajen yaɗa abubuwa da yawa masu sauya tunani. Wani lokacin ma abubuwan sukan illata tunanin. Duk wanda ke mu'amala ta sosai da waɗannan kafofin ba tare da ya sani ba, suna canza masa yadda yake kallon duniya ne. Shi yasa duk wani sabon abu ta nan muke fara saninsa. Na taɓa karanta wata hira da aka yi da wani tsohon ɗan gwagwarmayar NEPO a BBC Hausa. Da aka tambaye shi yaya gwagwarmayar NEPO ko Nehuwanci za ta kasance a Najeriyar mu ta yau, sai ya amsa da cewa gwagwarmaya a yanzu ba ta fito na fito da sarakuna ba ce, su ma ta kansu suke yi yau, ba kuma da Turawan mulkin mallaka ba ne. Alal haƙiƙa, gwagwarmayar da ake buƙata a Najeriya yau shine sauya tunanin talakawa ta hanyar fito da su daga ɗimuwar da 'yan siyasa suka jefa su a ciki, ta yadda a yau ya zama talaka bai ma san kansa ba. To idan har ya zamto a gwagwarmayar siyasa ana buƙatar sauya tunani, to ai zai fi kyautatuwa a ce a gaba ɗayan rayuwarmu ne tunaninmu ya bunƙasa don samun ci gaba mai ɗorewa. Wannan ya sa Hausa Global Media ta zo domin share wa junanmu hawaye. Babban burinmu a Hausa Global Media shine samo tare da yaɗa duk wani ilimi da muke ganin zai taimaka wajen bunƙasa mana tunaninmu. Mun yi imani cewa idan tunaninmu ya haɓaka, babu wata sauran dama ta abautar da mu. Za mu yi amfani da duk wata kafa ta isar da saƙo don cimma wannan manufa. Za mu yi amfani da rubutu, hotuna, bidiyo da sauransu. Kasancewar mu marubuta ba komai ne muke da ilimi a kai ba, don haka
abubuwa da dama ƙwararru za mu gayyata su yi ƙarin haske a kai. Wasu ma in ta kama za mu je har gida mu naɗo tarihinsu don mu ƙara tunatar da junanmu cewa lallai in ka ga wane fa ba banza ba. Mun zaɓi yaren Hausa ne domin don Hausawa da kuma masu jin yaren muke yi, kuma hakan zai ba mu damar matso da nesa kusa. Idan muka lura lokacin da ƙananan hukumomi suke aiki, talakawa mun fi samun roman demokaradiyya saboda me? Gwamnati tana kusa da mu. Kamar haka ne misalin yake. Inda Hausa ne za mu fi saurin amfana. Kasance da mu a shafinmu na Facebook ko tashar mu ta Telegram masu ɗauke da sunan Hausa Global Media. A halin yanzu rubuce-rubucenmu sun yi nisa akan lafiyar jiki, lafiyar ƙwaƙwalwa, hulɗa da jama'a da kuma uwa uba soyayya. Ya kamata mu dinga tuna cewa gyara dole daga hannunmu zai fara ko ba masu. Ya rage mu tambayi kanmu, za mu shirya gyara rayuwarmu ne ko kuwa za mu ci gaba da barin ƙorafi ya ba mu ɗanɗanon zuma a baki, ko kuwa za mu ci gaba da jiran waɗanda suka lalata su yi mi'ara koma baya su gyara. Dabara dai aka ce ta rage ga mai shiga rijiya, ko ya shiga ta gaba ko ta baya ko ma ya afka ta ka. Rashin yin hoɓɓasa kan burukanmu ne yake sa Ubangiji ya zuba mana ido, gwamnati kuwa ta ci gaba da sambaɗa mana ƙarya. Sai mun gan ku a Hausa Global Media. Mun gode. Mai neman ƙarin bayani kan misalin tarihin da muka bayar zai iya neman littafin Max Siolon mai suna What Britain Did to Nigeria. Idan ka ji daɗin wannan saƙon, kada ka bar shi a wayarka mana ɗan uwa. Kana iya tura wa manyan abokanka guda biyu ko da ta WhatsApp ne domin su ma su amfana. Hausa Global Media, kowane Allah